a dake mu, a ci mana mutunci, amma a haka sabida Allah ne har ya kawo mu ga wannan mataki. Ba da cin mutunci ba, saboda gyara dai suke. To ai dole za mu ji haushi. Shine mu kuma yanzu kuma ai kun ga ranar faɗan ko? Sunana Maryam Kabir Ibrahim. To ga shi an yi sauka Alƙur'ani yau. Ya za ki bayyana farin cikin da kike a wannan rana? Na ji farin ciki sosai na samun na haddace Alƙur'ani mai girma. Na yi murna sosai, wallahi na yi farin ciki. Kamar ya wani shawara ake ba ƙawayenki na gida ganin sun zo sun ci gaba da karatun Ƙur'ani? Su ma su samu su yi karatu, su samu su haddace Ƙur'ani ko domin ƴaƴansu su ma su amfani karatu. Kamar za ki faɗa masu sauraro ƙalubalen da kika sha na wajen kafin ki zo wannan mataki? Kamar da laifi. Kamar kafin ki yi karatu, na sha ƙalubale da yawa gaskiya. To shi ne za a so a ji meye da menene a ƙalubalen? Kamar an sha bulala da ruwa. Na sha bulala, ruwa, iska sun dake ni akan duk da in samu karatu. Ana damuna ma na tafi duk da in samu karatu. Kuma yanzu ga shi Allah na gode ma tunda na samu karatu. Ina saƙonki ga duka wanda suka zo wajen domin taya ku murna? Na gode, Allah saka musu da alkhairi. Faruk Mahmud Idris. To ga shi ka yi sauka Alƙur'ani, ya za ka bayyana farin cikin da kake yi? Gaskiya ina matuƙar farin ciki saboda Allah ya azurta ni da saukar Alƙur'ani mai girma. Saboda shi Alƙur'ani samun shi abu ne mai matuƙar wahala, sai ka tashi tsaye sosai. Ina matuƙar farin ciki da yace Allah ya wadata ni. Kamar akwai shawarar da za ka ba irin abokananka su zo su ma irin wannan mataki domin ci gaba da karatun Ƙur'ani? Shawarar da zan ba su gaskiya yanzu duk kayan daban nan ba abin yi ba ne. Su tashi su nemi karatu ko sana'ar yi zan ce su dai san me za su na yi a rayuwa, amma wannan kayan daban duk ba abin yi ba ne gaskiya. Kana nufin idan mutum ya yi karatu kenan ba zai kai wancan matakin na daba ba? In ka yi karatu? Gaskiya ba zai kai ba, saboda aikin Ƙur'ani yana da rahama kuma yana da shiryarwa. To na saƙonka da godiyarka da wanda duka suka gansu a wannan wuri. Matuƙar godiya ga duk wanda suka zo wajen nan, kuma Allah ya saka su da alheri, kuma Allah ya da kowa ya sani. A to kai tsaye za mu so a gabatar da suna da kuma matsayinka a wannan makaranta. To alhamdulillah, sunana Malam Idris Suleiman Muhammad, kuma ni ne shugaban madarasatin Nurul Islam gidan Kara. Me makasudin wannan taron? Wannan makasudin taro an yi shi ne sakamakon ɗalibai guda 30 waɗanda suka yi sauka Alƙur'ani da ɗalibai guda 36 waɗanda suka yi izu 30 na Alƙur'ani. To shi ne muka haɗu su da baki ɗaya muka yi walimar su a wannan rana mai albarka. To akwai jan hankalin da za a yi ga waɗannan ɗalibai da suka samu nasarar sauka Alƙur'ani? Alhamdulillah, abin da ake so ga waɗanda duk suka yi wannan gagarumin aiki na sauke Alƙur'ani, wannan jan hankalin su yi koyi da abin da Alƙur'anin ya karantar. A cikin gari, a cikin unguwa, a cikin gidajen su, maganar su, duk wani al'amari nasu ya zamto cewar suna koyi da wannan Alƙur'ani mai girma. Akwai kiran da za a yi ga mahukunta ganin sun shigo irin wannan makarantu suna tallafawa? Na'am, babu shakka kamar yadda muka gabatar a gurin wannan taro mai albarka cewar makarantun Islamiyyu kamar misalin ma irin namu waɗannan lalle suna da buƙatar taimako iri daban-daban. To lalle muna jan hankalin gwamnati da kira ga gwamnati a zahirin gaskiya, malamai da ɗaliban da ainihin masu kula da makarantun ga baki ɗayansu suna da su ma neman kulawa daga iyaye da kuma gwamnati. Lalle muna neman gwamnati ta shiga cikin wannan al'amari sosai ka'in da na'in. To ina saƙonka na ƙarshe ga mahalarta taro? To mahalarta taro, saƙona na ƙarshe shine kowanne ya koma gida ya ɗauki ɗan bar yadda zai tabbatar da ɗansa ya zo ya samu wannan tagomashin. Domin ƙalubalenmu yaro guda ɗaya a cikin yara 36 a ce yaro guda ɗaya namiji, ina mazan su.
so a da iyaye wannan dole sun tashi a tsaye sakamakon yaran nan a binciken da muka yi ai da ba yaro ɗaya ne ya zo zai saukar ba, yara ne da yawa amma yawancinsu sun koma harkar gwangwan, sun koma harkar bola, sun ajiye karatun, sai yaro ɗaya ne wanda mahaifinsa ya tsaya masa har ya kai ga gaci aka yi wannan sauka. To Allah ya saka da alheri. Suna na Khadija Isa Musa. Ga shan yi sauka Alƙur'ani ya za a bayyana Gaskiya farin ciki na gaskiya ba zai iya misaltuwa ma ba a cikin raina. Gaskiya babban farin ciki ya ta haddace karatun Alƙur'ani. a shawara za ki ba ƙawayen ki ganin sun da kuka da karatun Ƙur'ani. Gaskiya su dage saboda karatu abu ne mai kyau ba ma yanzu ba ko dan kayi aure nan gaba gaskiya da kai matsala wanda ka samu kai ma karatu saboda nan gaba ma ba ma ko dan kai ba kai ma nan gaba za ka iya koya wa yaranka abu ne gaskiya mai kyau. Ina saƙon godiya da ake tura ga mahalarta taron. Gaskiya ina musu godiya babban godiya gaskiya mun gode musu gaskiya. Sunana Sumayya Ismail Sulaiman, ɗaliba daga cikin ɗalibai masu ɗauka. Gaskiya wannan rana ina matuƙar farin ciki. Rana ce wadda ban taɓa tsammani a rayuwata ba. Ina farin ciki, ina murna, 'yan uwana suna taya ni farin ciki da abokan arziki. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai Allah ya nuna mana na baɗin mana da 'yan uwanmu. Da ya saka da alkhairi. Kamar wanda ya ja hankali yake ga irin ɗan uwanki ganin sun kware da karatu. Gaskiya to karatu sai dai su ƙara ɗan ba a kai saboda shi Kur'ani yanzu ma aka sa gaba. Ba wai ka biya shi an zo an yi maka walima ba, to akwai ba a karatu. Masu kallo da sauraro za su zo su ji ki tambaya musu irin wani ƙalubale kuka ɗan sha kafin wannan mataki. Gaskiya mun sha wahala da dama, ba rana ba ruwa ba sanyi, haka in ba mu iya guri ba. Haka za a zo a maida mu a dake mu a ci mana mutunci amma a haka saboda Allah ne har ya kawo mu ga wannan mataki. Ba da cin mutunci ba saboda gyara dai suke. To ai dole za mu ji haushi shine mu kuma yanzu kuma ai kun ga ranar faɗan ko